Suleiman is one of the few rangers that were willing to abandon the old ways of managing conservation and wildlife to work with communities to bring in technology. Sakamakon aiki da muka yi da shi tare da mu da kuma sauran rangers. Eh lokacin da ina jin kamar aikin bana son sa. Da yake aikin ba ni kadai nake yi ba. Ina da abokanan aiki. Gara mu ci gaba mu bar mana baya don mu ma an bar mana. Sabida na baya mu su ma su mora gaba.